Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. A masu ganinmu, wannan shine shirinmu na 10 a cikin wannan shiri na tarihin Makka da mashair da sha'air da kuma yadda aka fara aikin hajji, wanda darasinmu na 9 mun yi bayani akan wato tasirin addu'a a cikin aikin hajji da kuma amfanin addu'a din da guraren da ake amsa addu'a guda 8 ko 9 da kuma lokuta da ya kamata alhaji ya mai da hankali domin ya ciko wato abin nan dinsa, akawun dinsa da addu'o'i, ya tafi da addu'o'i masu ƙarfi da bukatunsa na duniya da na lahira. Kakka je kai ta faɗa bukatar duniya kaɗai ko ka tafi ta lahira kaɗai. Mai duniyar da lahira duka Allah ne. Ka roƙa ya baka duniya mai kyau, fi duniya hasana wa fil akhirati hasana, ba fi duniya sayyi'a wa fil akhirati hasana ba, a'a fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. So kaka samu sayyi'a fi duniya sayyi'a fil akhirah, ko sayyi'a fi duniya hasana fil akhirah, ko sayyi'a fil akhirah hasana fi duniya. A'a fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, ba fi duniya sayyi'atan wa fil akhirati sayyi'atan ba, ko fi duniya hasanatan wa fil akhirati sayyi'atan wa fi duniya sayyi'atan wa fil akhirati hasanatan. A'a fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, saboda me abin ne kaje ka gaya masa. To Makka kamar yadda muka faɗa, darajar ta ya kai tana da sunaye barkatai, amma wanda alkur'ani ya faɗa guda 9 ne. An kira ta Makka, bi baɗani makkata, an kira ta Makka. Akwai fassara da malamai suka wa sunan Makka daga ina ya samo asali, mai sunan Makka yake nufi, duk ba sai mun bata kan wannan ba, amma dai daga cikin sunayen ta shahararru wanda Qur'ani ya kawo, bi baɗani makkata, an kira ta Makka. Sannan na biyu an kira ta Bakka, lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin bi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. An kira ta Bakka, shi ma an faɗi fassarar me ake nufi da Bakka, an faɗi ma'anoni da yawa, malaman lugha sun shiga ciki, ba nan za mu shiga ba, amma dai daga cikin sunayen Makka akwai Bakka, kuma Bakka suna ne mai kyau tunda dai alkur'ani ya kashi a cikin sunayen Makka. Sannan ana kiransa haram, Makka ana kiranta haram, daga cikin sunanta kenan alkur'ani ya kawo awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. So da haka Allah ya kira ta haram. Shi yasa zaka ga haram ne, ka zo alhazai masu hawa mota da masu hawa jirgi ana haram, ma'ana Maka haram ce. Wannan kuma sunan ya zo alkur'ani. Na hudu almasjidul haram, an kira ta almasjidul haram. Ibn al-Qayyim ya ce almasjidul haram zai iya daukan duka Makka gaba daya. Almasjidul haram zai iya daukan wato iya masallacin, ko almasjidul haram zai iya daukan ita kanta Ka'aban ma. Saboda haka a nan ne za ka ga da aka ce wanda ya masallaci ya salla a harami yana da lada 100,000. To sai malamai suke cewa wata wanne ne haram din? Ana nufin a cikin Ka'aba, a jikin Ka'aba, ko ko duk masallacin haram, ko ko duk cikin garin haram? So duk waɗannan ma'anonin guda uku za su ɗauki haram ɗin gaba ɗaya da hududul haram, wanda za mu ji hududul haram ɗin. To wasu na nufin kenan duk inda kai sallah a waɗannan hududul haram ɗin ka samu wannan falalar, ka samu wannan ladan, ko ku a'a sai dole kana cikin harami. Hududul haram din nan su ne ta ɓangaren yamma. Akwai abin da ake kira ashumaisi. Ashumaisi shi ne Hudaybiya, wanda tsakanin ta nan zuwa Ka'aba kilomita 22 ta wannan ɓangaren, wato yamma kenan, ta ɓangaren yamma, algarb, ta ɓangaren yamma shine wato ake kiransa ashumaisi, wanda nan ne ɓangaren Hudaybiya. Tsakanin nan zuwa Ka'aba kilomita 22 shine hanyar Jidda. Sai kuma ta bangaren sharq, in an ce sharq ana nufin gabas. To ta bangaren gabas kuma iyakar haram shine ta bangaren Ta'if, wanda akwai wani Difati Wadi Urana Algarbiya, shi kuma tsakaninsa da Ka'aba kilomita 15 ne. Akwai ta bangaren Ji'irana, ta bangaren Ji'irana akwai Shara'il Mujahidina. To ta nan bangaren kuma tsawon daga nan haddin haram na nan sai ka yi kilomita 16 zai kai ka wato abin nan jikin Ka'aba. Sannan bangaren kuma arewa, ta bangaren shimal arewa akwai at-Tan'im, shi wannan shine bai da nisa, inda ake zuwa masjid Aisha, shi kilomita 7 ne tsakaninsa da Ka'aba. Sai ta bangaren kudu kuma akwai Ida'atulin, shine tariqil Yaman din nan, wanda shi kuma tsakanin dinsa da Ka'aba zai kai kilomita wato 12. To waɗannan su ne
iyakokin haram. In an ce haram, to an ce wancan lada da mutum zai samu wanda ya sallah a haram zai samu lada kowace sallah za a ninka ta sau 100,000. wato in kai azhar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba ba wai sai kai biyar din ba, kowace ɗaya daidai take da ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah a wani guri. Daidai take da shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kowace sallah ɗaya a cikin harami. So da za ka buga wannan shekara 55 da wata 6 da kwana 20 sau biyar, to za ka ga sama da shekara 220 mutum zai samu lada idan ya yi sallar wuni guda, wato salloli 5 a cikin haram. shi sa nake ce muku duk tsadan maka fa sai mun je, gaya muku gaskiya, duk tsadan maka sai mun je. yawwa ta yi arha, mun fi so ta yi arha don masu zuwan su zama masu yawa, amma duk tsadarta ya kamata a je, saboda wannan ladan da ake samu ko nawa ka kashe ka je maka baka yi asarar kuɗin ba. to sannan kuma daga cikin wato sunaye da ake gaya ma wannan guri shine ana kiransa albalad, da Allah yake cewa la uqsimu bi hadhal balad, wato wannan gari shine wato Makka kenan. sannan albaladul amin, sunanta na wato abin nan shine albaladul amin, da yake cewa wa hazal baladil amin, da wannan gari amintacce. sannan ana kiranta albaldatu, kawai baldatu, inna ma umirtu an abuda rabba hazihil baldati lazi harramha wal kulli shay. to da haka wannan albalda an kira sunan wato sunan Makka ne. sannan ummul qura, uwa alqaryu, tushen alqaryu. wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummul qura wa man hawlaha, an kira maka ummul qura, tushen alqaryu, uwa alqaryu, saboda darajarta da tasirinta da kuma abin ɗinta. sannan an kira ta ƙarya, kuma ƙarya, wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'ti rizquha min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju. wasu fassara wannan cewa wato da Makka ake, ko kuma sunan Makka ne, ko kuma wato abin din Makka ne. sannan an kira ta ma ma'ad, inna allazi farad alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad. sannan an kira ta wadin, bi wadin gairi zizar inda baitukal muharram, da sauran sunaye da aka ambaci sunan Makka da shi. to wannan guri yana da daraja kamar da muka yi bayani na musamman. daga ciki shine awwalu baitin wudi alinnas, ɗaki da aka fara sanya wa mutane zama tattarar ibada shine a cikin garin Makka yake, shine Ka'aba, wanda mun yi bayani a shirinmu na baya so 11 ana gina Ka'aba. mun yi bayani tun daga ginin mala'iku zuwa ginin annabi Adam, zuwa ginin Shisu, zuwa lokacin annabi Ibrahim, zuwa lokacin Amalik, zuwa lokacin Jurhum, zuwa lokacin Qusay, zuwa lokacin Qurayshawa, zuwa lokacin Abdullahi bin Zubair, zuwa lokacin Hajjaj bin Yusuf, har zuwa lokacin Sultan Murad Khan al-Usmani, wani shekara ta 1040, kusan shekara 400 kenan da biyar. sai kuma lokacin Fahad da aka shi sassaƙe ta aka ƙara inganta ta, ba rushe ta aka yi gaba ɗaya ba. to sannan wannan ɗaki kuma wato ya zama yana jan zukatan mutane. annabi Ibrahim cikin addu'a da ya ce waj'al hazal baita waj'alnal baita mathabatan, in an ce waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. mathaba, gurin da zaka ji daɗin zuwa, kai farin ciki da zuwa, ka je ka maimaita baka gaji ba. duk irin aikin hajjin da aka yi da irin walhalin da alhazai suka gamu da su, mutum yana dawa gida sai ya ji kuma shauki da jin daɗin kamar ya koma. akwai jan zuciya, akwai gurin yana fincikar zuciyar mutane. waje al'afidatan minan nasi tawi ilaihim warzuquhum minas samarati. so haka wannan shine wato sannan guri ne na amana da zaman lafiya. Maka guri ne da zaka ji daɗi da kwanciyar hankali komai dare. yake cewa awalam yaro anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batili yu'minu bi ni'mati llahum yakfurun. sannan kuma Allah ya sanya wa gurin nan wato abin nan kamar yadda na faɗa, nan ne ɗaki na farko da aka fara sanyawa. sannan kuma guri ne da yake da aminci. sannan kuma a nan ake zuwa a aikin hajji. sannan ana ninninka sallah ninkin ba ninkin fiye da ko ina a duniya. sannan haka in kai sabo shi ma yana da girma a gurin. haka nan kuma ba a shiga wannan guri sai da ihrami ga wanda zai umra ko zai haji.
sannan an hana mushriki ya shiga garin Makka ya je ya wani abu in ba wata larura ba, sannan an hana farar da yaƙi a cikin wato ainihin garin Makka, sannan kuma an hana yin farauta ma an hana yin farauta a gurin, ba za ka je ka yi farauta ba inda ba abin nan ɗin ruwa ba, sannan ba za ka yanki bishiyar gurin ba idan ba sarar bishiya a gurin ma ba a yi idan ba irin bishiyoyin da ake da larura bukatar su ba. Hakanan kuma ba a tsintuwa sai ga wanda zai ci giya. Shi sa za ka ga wasu imanin nan ya shige su saboda ana yawan zubar da kuɗi a Makka, saboda guziri alhazai duk mutanenmu ne na ƙauye, wasu su iya rike kuɗi ba su san ma kan kuɗin ba. Mutum zai cuta a gurin nan zai ga abincin cutar da yawa saboda ga kuɗi a hannun mutane, duk baƙi ne, baƙi fa kusan miliyan 5, kuma kowa da ɗan guzurinsa a ɗaure. So ɗaki za a sa ku 5 ku 6, za ka bar guzurinka a nan, inda za ka tafi kuma cikin cinkoso ne. Wani zai shiga ban ɗaki ya wanka sai ya sagale sai ya manta ya tafi ya bashi, wani yana tafiya abin ya kwance bai sani ba, wani ana turmutsitsi abin ya kwance ya faɗi. So da haka shi yasa ake so duk alhaji ya sa a ransa cewa ko biliyan ga gani a ƙasa ba zai ɗauka ba sai dai ya ci giya. Kuma alhamdulillah alhazanmu na Najeriya suna da kyakkyawan misali akan wani. Mu kama akwai lokacin da muna hizba, muna da ofishinmu na hizba a Makka, wani a lokacin aikin hajji muke buɗe shi. Akwai wanda ya tsinci maƙudan kuɗi ya kawo, alhaji ya kawo, aka rubuta sunansa, aka rubuta kuɗin, aka yi cigiya mai kuɗin ya zo aka bashi, har sai da hukumar alhazai ta yi masa kyauta. Kuma na ga wata hajiya ma da ta tsinci miliyoyin kuɗi a Zamfara, ita ma aka yi mata kyauta ta kawo kuɗin. So wasu suna da imani, ko nawa suka tsinta sai sun yi cigiya sai sun kawo, ko nawa suka gani ba za su cinye ba, ba za su ɗauka ba, saboda imani da bitar da aka yi ta musu cewa ba guri ne da za ka cuci wani ko ka zalunci ko ka ɗau haƙƙin wani ba. Wani za ka ga ya zo ya nasa ya faɗi, wani a wurin canje bai ma san kan kuɗin ba ya gamu da mucuci sai ya canza masa, ya ba shi canji kaɗan ya karɓe masa mai yawa. Yau da muka taɓa samun wani mugu sai ya zara dala ɗaiɗai guda 10 ya sa wani alhaji, ya zare masa dala 100 ya sa masa dala ɗaiɗai, ya ɗauke masa dala 1000 ya sanya masa dala 10. Ya zo ya nuna mana, aka dinga neman mutumin nan. Allah ya sa mutumin yana da zaka'i. Ana zaune ana faɗan ya faɗi yadda abin ya faru, kawai sai ya hango mutumin nan fit ya wuce, kawai ya ce shi ne wancan. Aka ya tashi ya bi shi da gudu ya cakumo shi, aka zo da shi, aka taiman nasiya, ya zaro kuɗin, ya cire masa dala 100 guda 10 ya sa masa dala 1 kuma ka san dala 1 ta fi barazana, ita ka ganta fankaceciya ba kamar dala 100 ba. Saboda haka aka yi man nasiha, haka kuma ba shawara ya daina yin wannan. Cutar alhaji mugun laifi ne. Haka wajen hadaya da wajen yanka, za mu zo maganan yanka da kuma irin shi ma yadda idan ba a hawa suke zuwa su bawa alhazai rasit suka karɓe musu kuɗin yanka kuma su tafiya su, ko su karɓi kuɗin rago 100 su je su yanka 50, ko su karɓi guda 1000 su je su yanka 10 ko 20, saboda ba wanda ya ga an yanka, ba da alhazan nan ake zuwa ba, ba kuma wata shaida za su ka an yanka ba. In ma ka ce mutum ya ka yanka ko sai je ɗau hotunan yanka ko ga sanan da yawa. In ka ce nuna da ake yanka, duk kowa yanka masa ake. Saboda haka ba mai tsoron Allah ba sai kaga an cuci alhazai da yawa a wajen wato yankan nan. To haka nan kuma abin da ya shafi wato darajta gurin da kimanta gurin, ka ji a ranka cewa duk inda ka taba ko ka shiga ko ka kwanta ko ka kwana ko ka wuni, manzon Allah ya je gurin ya kwana ya wuni ya kwana, wannan kadai ya ishe ka daraja. In ka kwana ka wuna Arfa, manzon Allah ya wuna Arfa. In ka kwana a Muzdalifa, manzon Allah ya kwana a Muzdalifa. Idan ka je ka yi jifa, manzo Allah ya jifa. In ka yi dawafi, manzo Allah ya dawafi. In ka yi sa'ayi, so ka dinga halarto daga kamar ga manzon Allah can yana yi, kai kuma kana koyi da shi. Wannan zai ƙara maka jin shu'uri da jin daɗi da farin ciki da jure mazafin rana da wahala da turmutsetseniya, saboda ka samu wannan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace khuzu anni manasikakum, ku ɗauki aikin hajjin ku karɓi aikin hajjin ku daga gare ni. To Allah ya ba mu albarka, ya sawa alhazanmu ikhlasi da haƙuri da juriya, ya kuma ba da ikon a yi haji mai ilimi, haji da tauhidi, ta haji akan sunna, haji akan shari'a, haji mai tsafta mai tsarki wanda ba shi da sakamako sai aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, man hajja fa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya haji amma da sharadi, bai batsa ba, bai fasikanci ba, bai fita daga da'a ba, zai dawo kamar yau mafiyarsa ta haife shi.
alhajj sai ce almabrur, ashe ba kowane hajji ba, akwai alhajjin da ba mabrur ba. Alhajjil mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, kenan hajjin da ba mabrur ba shi ba za a baka aljanna ba. So kuma hajji mabrur shine wanda aka yi shi da ikhlasi da ilimi, kuma aka kiyaye ka'idodi da dokokin maka da dokokin aikin hajji da dokokin yan uwantaka, kamar na cikin maqasidil hajji guda 15 na kawo mana wannan. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya karba mana. Wassalamu alaikum.